Alright, za mu ci gaba daga inda muka siya Indian Hausa namu na Friday. Da Allah yi hidin mana subscribe button nan, ba mu thumbs up ba jin daɗi. Fim nan don mu ma mu san kana jin daɗi ko? To mun gode, mu ci gaba. Starting. Yanzu mun samu tabbaci a hukumance cewa ba jima ba da sace Nur daga dogon ginin London. Sai an zai hakan ta kasance a ce an sace Nur duk da tsatsauran tsaron da yake ginin London. An samu rahoto akan wani gibi da aka samu ta fuskar tsaro, amma hukumar tsaro ta ce duk wannan jita-jita ne. Yayin da aka bude waɗannan dukiyoyin tarihi domin dubawa, nan take aka gano cewa Nur ne kadai ba a halin yanzu ana bincikar abin da kyamarorin tsaro da ribiyar suka dauka. Yayin da ake sa ran wannan bincike zai warware wasu abubuwa kan wannan. Yanzu za mu gwada muku ta. Basically, Konero is, if you remember the last video, if you haven't watched, please go back to watch. Muku gane abu da ake yi nan Konero din ya bata. So ana kan yi ma kenan. Museum din suka je cikin museum din basu gan Konero din ba, suka fara yi ma kenan kowa an yi sana kan magana kai. Ci gaba. Inda yake tattare da bisa abin da aka fi yarda da shi lu'ulu'un Kohinoor an fara samun shi ne a yankin Tamil Nadu, daga nan ya zama mallakin sarakunan Delhi, Rajput, Mughal, Afshari, Durrani da kuma masarautar Sikh. A lokacin da turawan mulkin mallaka suka tatike India, sannan aka zartar da sarauniya Victoria a matsayin sarauniyar India. Sabanin ra'ayin kowa, an dauki lu'ulu'un kaunar India an kai yankin Birtaniya. A gabarce ma bisa gimtsi wannan shi an samu wani namiji da ba a gane kowaye ba a cikin dogon ginin London. ba a ga tarin yatsu ba ko kuma hotuna. Wannan ba aikin karamin barawo bane, face na kaso kuma fasi. Wasu suna kiran wannan barawo jarumin Indiya. To waye wannan mutumi? Barawon da ba a gani. Barawon Kohinoor haka mutane suke yawan kiransa. Waye ne wannan? Waye zai nasara a wannan gasa ta 'yan sanda da barawo? mafi girma a wannan karni kuma babu makama. Yanzu gaba ɗaya duniya da ɗanɗanon numfashi suna so su ga fuskar wannan barawo da ya samu nasarar sace Kohinoor cikin hamshakin kwarewa. Waye shi? Zuwa ina ya bace? Yaushe za a kama shi? Ɗan sanda suna Like, bincike all amma of ba the wanda ya san da yake. everything is I think that's a good one. That was a good one. Bang. That's a movie, right? Let's move. Back in India. Wait, man, Indian girls are man beautiful shit. Like, matan India akwai kyau, wallahi. Yan kyau kuwa. Ci gaba kawai. Oh, ashe wanka kike. Haba kaka, ki fita. Kaka dan Allah ki fita mana. Shiru. A gaban idanuwa na kika girma. Na miki wanka, na canza miki laftin. Kaka ni fa yanzu ba karamar yarinya bace ki. Ki fita. Abin da kike tunani kenan ke, ki ba wanke wannan wurin na bayan kullun. Kaka, Ina ji, tukunna mai kin san cewa wani ya sace Kohinoor. dan Allah ki mi ko musamman goge jiki. Barawai gele-gele. Yana wuya samun samari irin waɗannan a wannan zamani. A Shakumar da Fanan. Kawai so nake da hannun da namiji irin wannan. Wani mai satan lolo da kuma zukata. Wani ya sace min mafarki na. To dan Allah sai ki gaggauta zuwa ban ɗakin sa. Mi ko musamman goge jiki. Kohinoor mallakar Indiya ne. Idan wani ya dawo Indiya da wannan lu'ulu'un, to lallai kamata ya karama shi da matsayi na baran tira-tira. Lallai ya cancanci wannan.
ta gaba ɗaya fa kin kwanci. Ina ma na so na kin kwanci gaba ta. Gaba da yake wata lami ce. Ko da yaushe kawai ke ta dai bayan duk sa'annin suna da samari. Kaka har yanzu fa ni ban samu wanda ya dace bane kin gane? Wannan shi ne. Amma dai sai kike da ruwan ido. Lokacin ina ta ki akalla ina da samari sun kai da dajin. Wanda kuje ke yawa baya da amfani. Ni kawai ba na son fuskanci matsalolin soyayya. Ai ke bai ki san me to ba. Sorry for this. To ya kasance lokacin da zuciyarki ta yi tsallaken bugu idanuwanku suka haɗe da juna sannan wani ya sace zuciyarki. On the road. Barka da labai. Lokacin da ka maza magana a kuma cewa duk wanda ya samu ranar da za a bashi shine kada ya amsa. Ta wajen wa? Shuwaye cewa ya sai da ya turo sa. Wasu ma ya san shi kuma ma ya taɓa yin aiki wa sakalai. Ba tambayar ka rage akan wata tawagar Pakistan ba. Shi da Indiya ne. I think this guy over here is the main guy, the person that ordered the stealing. That's it. Ai ba Indiya ne kada zai yi wannan abu a jami'in labai. Kishi ɗin ƙasa kake ji akan haka? Akwai labai. Zai tuntuɓe mu da tsarin lulluɓin ya isa Indiya. Farashi ba. Dala miliyan 5. Yayi. Mu biya da ruwan kuɗin? Kwarai, a loda a mota a kai. Ta. Hamagon banza. Ku buɗe asusun banki mara suna Mauritius. Lolo na shigowa hannu a tura mishi ta banki. Kada ka buɗe bakinka. Ka je bankin ka buɗe asusun. Barka dai madam. Na gode Harlin. Ba komi. Ke Halin, na gode da sha. Halo, kana magana da bankin Shimla. Yi magana ta nan dan Allah. Bankin Shimla. Ki haƙuri, ta wace hanya zan iya taimakawa? A dala ina ofishin mataimaki yake? Kusurwa na uku idan ka shiga dama. To amma ya daina aiki. Ba kowa a cikin kusurwa. Yanzu zai zama akwai. Kina da aure? A'a. Kina da saurayi? A'a. Da ba komi ko da ma kina da. Ki zo kusurwa ta. Za mu tattauna wasu dabarun kuɗi. Dabarun kuɗi? To amma ni mai karɓan baƙi ce. Ho, har abada haka ke so ki tabbata? Hada abota da wanda suka dace. Haka ma dabara ce tawa. Kina zaune ke kaɗai daga ke sai ice cream. Yayin da ƙawayenki suna can wurin cin abinci da masoya a daidai wannan lokacin. To kada ki damu, domin tabbas rayuwarki tana gab da canzawa tare da taimakawa truelove.com. Adireshin yanar gizo-gizo ne a wanda sabuwa kuma da daɗin rayuwar soyayya take jiran ki. Saboda haka 'yar uwa ne kike jira, ki yi maza ki yi rijista a truelove.com. Ko kuma kina ji kina ganin rayuwarki ta narke tamkar wannan tarin ice cream ɗin da ke gabanki kike sha. Haka kike so ya faru da ke? Abokai, bayan shekaru 30, Mrs. Sharmin Kapadia za ta yi ritaya daga wannan bankin namu. Miss Dai. Me? Miss Kapadia. Waye wannan kenan? Ni ce. Kenan har yanzu baki taɓa yin aure ba? Kai! Gashi. San ba ta da lokacin aure. Ta ɓata gaba ɗaya rayuwarta a cikin banki. A cikin shekara 30 ko sau ɗaya ba ta taɓa hutu ba. Ba ta taɓa zuwa a makare ba kuma ba ta taɓa tafiya da wuri ba. Ta kasance ita kaɗai duk tsawon rayuwarta, kuma haka za ta ci gaba da kasancewa.
Wato ashe kai ne. Idan kuna da abin da nake tunanin kuna da, tuni ne wanda kuke tunanin shi ne. Ya Abdullah ya zo muka da abin da kace kana so, tsire da kuma anta da kuma wanda muka fi ci da shi, firni. Kai kace a kawo wannan? Kai Abdul, yau ma ka sake kaiwa wanda ba su aka ce kaiwa ba. Teburi na bakwai aka ce kai, teburi na bakwai. To da ma kan yi tafka kuskure yayi. Kai hakuri. Dala Amerika miliyan 5 suna jiran ka a wani asusun banki a Mauritius. Jan ya tsara ɗaya a fuskar waya zai canza kadarar ka har abada. Na sauri mu tattauna wasu abubuwa mana tukunna, kuma yunwa ma nake ji. Mu ci wani abu ko? Abdul! Kaka, ba fa filin yaƙi zan je ba. Kawai zan je ne mu haɗu da saurayi. Lokaci ya yi zaki aure, yanzu zan ga shan gawa cikin salama. Ya isa ka, za ki sa na makara. Dakata, ga wannan. Motar kaka? Abu mafi soyuwa kenan a mallakin kakanki. Kaka na sani. Kun fara fita hiranku na farko a cikin wannan motar. A cikin wannan motar ne na samu soyayya ta gaskiya, kuma ke ma yau za ki samu soyayya ki ta gaskiya a cikin wannan motar. So kaka sai an jima. Sai an jima. Za ka iya cin abincinka bayan mun tafi. Nisan mara iya tunani da yunwa a cikina. Me abin tunani? Ai an riga an tsaye da farashi. Ka bayar da hannu ɗaya ka karɓa da ɗayan. Hannaye na ba shi da kyau. Barazana takan kasance da tsada. Tsada kamar yaya. Miliyan 5 akan kowanne. Duka hukun na kun yi kuskure. Saboda haka yanzu farashin ya dawo dala miliyan 20 ba daidai ba ne. Yanzu farashin ya dawo 0. Salin alin kami kuma na wannan lowo. Dukan ku goge hancinanku. Da kwai magani a cikin madararku. Nan da dakika 5 bakunanku za su fara fitar da kumfa. Daga nan kuma za ku fita hayyacinku. Asha. Aya, na kuma musanyawa. Ila bai daman kai ne kace aka madara ba? Na gode Abdul.